To, assalamu alaikum, barka da kasancewa a cikin wannan sabon darasin namu. To, a yau dai darasin namu na yau shine zamu nuna muku wata sabuwar hanya wacce ake samun kuɗi har kimanin naira 5,000. To, kamar yadda kuke gani wannan website ko kuma in ce wannan kamfanin ya sha bamban da sabon kamfanonuwa kamar irin su misali my bonus, insimi da get app da yuwo. Kamar yadda kuke gani duk shige-shigen su ne. To amma wannan ya tattake su. Abin da yasa na ce muku ya tattake su, wannan kai tsaye kana yin register da su za su baka naira 5,000, sannan zaka taba kai investing. Idan kai investing zuwa sati ɗaya ne za su baka naira 7,100. to kun ga ko wannan dole mu ce ya tattake su. To kamar yadda kuke gani dai za mu ajiye muku wato ainihin link din da za ku bi ku je ku yi register domin samun wannan garabasa. Za mu ajiye muku shi a wato ainihin ƙasan description. Kamar yadda kuke gani mu already dama muna da wato ainihin link din a wannan, muna da link din za gani wato ainihin mun riga mun kawo shi Chrome mu da muke da shi already. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun taba Chrome din mu da yake mun riga mun kawo shi Chrome. To gashi nan kamar yadda kuke gani ya bude mana wato website din ya bude mana, kuma kamar haka ne zai bude muku idan har kuka je link din da na bar muku kuka taba akan shi, haka zai nuna muku. Wato kamar yadda kuke gani gashi nan zamu taba akan downloading now din nan, za mu yi downloading ɗinsa. Idan muka yi downloading, to kamar da kuke gani gashi nan ya ce mana continue. Mun taba akan continue, gashi nan ya tafi zai dan nuna mana, gashi nan ya ce mana allow, za mu danna akan allow din nan deni o allow. So gashi nan ya ce mana, gashi nan ya ba mu option ne, to kawai za mu taba downloading din ne, ba ruwan mu abun mu. Kamar yadda kuke gani gashi nan za mu ƙara taɓa again, ya mana downloading file again, za mu ƙara taɓawa akan downloading. So kamar yadda kuke gani ya ce mana gashi nan this type of file can harm your device. Na ce do you want to keep, na ce kawai za mu ce yes ne, domin za mu danna ok ne saboda muna so. Kamar yadda kuke gani mun danna akan ok gashi nan. To kamar yadda kuke gani gashi nan har ya gama ma downloading din. So kamar yadda gani gashi nan ya nuna mana open already, ya riga ya gama downloading. Gashi nan kamar yadda kuke gani mun taba akan installing, gashi nan ya tafi installing. So kamar yadda kuke gani gashi nan da har yanzu yana installing ne saboda yana da matukar nauyi sosai gaskiya. Kuma kar mu yi wasa da wato ainihin wannan dama ce, saboda duk wani website da duk wani kamfanonuwa da suka bullo da shi na samun kuɗi, babu wanda kai tsaye nan take kana yin register za su baka 5,000. So amma su wannan kamfani nan tsaye kai take za su baka 5,000. So kamar yadda kuke gani gashi nan ya gama installing, zaba akan open din nan domin ya bude mana mu je mu wato ainihin register da su domin mu cimma manufar da muke so mu samu. To kamar yadda kuke gani gashi nan dai yana budewa gashi nan yana budewa, za mu jira ne yana budewa. To kamar yadda kuke gani gashi nan yana loading, gashi nan yawwa, gashi nan kamar yadda kuke gani gashi nan. So gashi nan dai ya gama budewa, za mu taba, gashi nan ya sun mana bayani kan cewa yanayin gashi nan registration activities, registration now will give you 5,000 naira. gashi nan to za mu taba akan continue ne. Bayan mun taba akan continue za mu taba nan gefen hannunka na dama gashi nan register, za mu taba akan register din ne, tunda register muke so mu yi ba login ba. To kamar yadda kuke gani mun taba akan register, za mu zo mu sa number wayar mu ne domin mu yi register. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun sa number wayar mu, gashi nan muna sa phone number namu, wato gashi nan kamar yadda kuke gani. Za mu zo nan ƙasa passport, za mu zaɓi passport din da muke so ne. To kamar yadda kuke gani gashi nan muna saka passport, gashi nan so kamar yadda kuke gani gashi nan, gashi nan muna sa passport. To gashi nan passport din mu wato ainihin gashi nan yawwa yayi daidai abinda muke so. To za mu dawo nan agree din nan. To kamar yadda kuke gani gashi nan mun danna akan agree din nan. To mun danna, za mu taba continue ne domin ya kai mu can. Dole
to kamar yadda kuke gani gashi nan mun taba continue, gashi nan suka ce mana verification inter mobile verification code, gashi nan a bangaren hannun mu na dama suka ce wato ainihin mu danna send domin su turo mana da wato ainihin verification code din mu. to kamar yadda kuke gani gashi nan mun danna, gashi nan muna jiran verification code. to amma fa su wannan za su kira ka ne, kamar yadda kuke gani gashi nan sun kira mu, za mu wato ainihin sa verification code din mu a nan da kuke gani. kamar yadda kuke gani gashi nan za mu sa, gashi nan muna sa, gashi nan mun sa, gashi nan kamar yadda kuke gani mun sa, mun danna akan continue. to kamar yadda kuke gani gashi nan mun sa wannan din mu ya bude. so gashi nan ma suka ce mana good news, gashi nan activity, gashi nan kamar yadda kuke gani zamu taba dai akan continue din nan, gashi nan mun taba continue, gashi nan zamu dawo nan a ƙasa hannun mu na dama, gashi nan account, gashi nan mun taba akan account. so kamar yadda kuke gani gashi nan in kun lura, gashi nan ga kudin namu nan anan, kamar yadda kuke gani gashi nan, ku duba da kyau, gashi nan current balance, gashi nan sun bamu naira 5,000 kamar yadda kuke gani. so wannan 5,000 me zamu, kafin mu je ko ina zamu dawo nan ne, gashi nan sama, nan wajen da kuke gani, gashi nan mu zamu taba akai ne, gashi nan set your nickname, kamar yadda kuke gani zamu goge wannan ne, mu sa nickname din mu, misali zamu sa kawai Muhammadu misali, kamar yadda kuke gani zamu sa, gashi nan zamu taba kan saving, gashi nan kamar yadda kuke gani mun riga mun yi saving din sunan mu ya hau, gashi nan already Muhammad ya hau, ga 5,000 din mu. to gashi nan za mu taba akan investing din nan, domin dole investing za mu yi, tunda dai dama ba sawa muka yi ba, kuma za su kara mana nema linkin ba linkin, kai gaskiya suna nema su shagu ba ma. to kamar yadda kuke gani gashi nan za mu taba akan start now din nan, za mu yi investing din kudin. to gashi nan dai kamar yadda kuke gani shi investing din nasu gashi nan na naira wato ainihin ga 5,000, ga 20,000, ga 50,000, ga kuma naira 100,000. kamar yadda kuke gani mu tunda ai 5,000 ne a balance din namu, sannan kuma 5,000 din masu suka ba mu ita. kamar yadda kuke gani gashi nan za mu taba, gashi nan investing idan muka yi na 5,000 kudin mu gashi nan kwana 6 a kwana 7, kamar yadda kuke gani gashi nan kwana 7 kudin mu zai zama naira 7,100. so kamar yadda kuke gani gashi nan muka taba a nan investing ne, to amma yana da kyau a ce mun nuna muku kamar nan na 20,000 misali, in muka sa gashi nan idan muka yi investing recharging na 20,000, gashi nan kwana 70, tsawon kwana 70 za su ba mu naira 127,800 kamar yadda kuke gani. so za mu dawo kan 50,000, kamar yadda kuke gani 50,000 idan muka sa naira 50,000, gashi nan kwana 90 za su ba mu naira 450 da naira 500. kai ku duba ku gani. to kamar yadda kuke gani kankat shine babban wato ainihin na 100,000, kamar yadda kuke gani gashi na 100,000 in muka yi investing na 100,000 kwana 180 za su ba mu naira wannan, za su ba mu gashi nan kudaden ma ni har sun rikita lissafi na ina tunanin sai dai ku tani lissafi kamar yadda kuke gani. to gashi nan za mu koma dai mu yi investing din mu na 5,000 din mu, kamar yadda kuke gani gashi nan mun taba. so gashi nan za mu taba, tunda dama gashi nan correct, gashi nan kamar yadda kuke gani a nan kasa ai ga balance din nan namu nan muna da shi, za mu taba akan investing din nan, gashi nan yana loading. to gashi nan successful, kun gani ya riga already mun riga mun gama investing din mu, gashi nan sai ranar 24 ga watan 1 za mu riga mu cire naira 7,100 din mu. to kamar yadda kuke gani wannan za mu dawo mu yi back ne, mu yi back. to za mu yi muku bidiyon kuma yanda za ka yi withdraw na wato ainihin wannan kudi. idan kun ji daɗin wannan bidiyon dan Allah ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, sannan kuma idan kun ji daɗi muna so ku yi like, sannan ku yi comment.